garkuwa da ɗan basira na bai duka su zaga cikin dukan yan uwa. Zan yi batu kan wani fanni da yake cikin wannan rayuwa, duk da na san kwana fada wasu za su yi kamar ba su ji ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke kamar ba a yi ba. Allah da dozira da aminci gumma bi sanin rayuwa. Mama gaba ni mamaji ga Aisha gare mi ya zamo garkuwa. Asa Ali sahabban sani garan sun fi matsayin yan uwa. Su ne kadai suka yi rayuwar da ba fadin kamar ba su yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke kamar ba a yi ba. Salisu barazana ne yake batu yan uwan mu baki daya. Ina ba da shawara duk mu zamo masu kwaikwayon mazajen jiya. Sun yi abun kwarai rayuwarsu yau du da su muke tutuya. In ka gibin su ka aika shar sai ka ji ma kamar baka yi ba wata rana. Ya dan uwa ka zamto mutum mai juriyar lukon tarbiyya. A cikin ma'amalar ka ka samu shaida a kan rikon gaskiya. Komai da yayi farko yana da ƙarshe cikin wannan duniya. Mubalan mara a sandu tun da wasu sun yi yau kamar ba su yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke kamar ba a yi ba. Ko kafirai suna rayuwa a nan duniya kamar mu da dai. Gaban duniya ba komai ba ce idan ka fahimci zancen da dai. Ka dage kawai wajen bin ilau musamman kadai tashi shi kadai. Shile mafitar mu nan duniya da ma lahira ba ma guna ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke gabar ba a yi ba. In ka samu duniya sai ka gode Allah tun da shi ya yi maka. Idan ka rasa ka gode masa, in ya ki maka ba mai maka. Ko lafiya ka samu ka gode Allah tun da shi ya yi maka. Idan ka rasa ka gode masa, kar ka azawa wani wanda bai gani ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke gabar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke gabar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke gabar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa da ke gabar ba a yi ba.